Tun dai bayan da babban banki na Najeriya ya ƙara wa'adin daina amfani da tsaffin kuɗaɗen naira daga 31 ga watan Janairu zuwa 10 ga watan Fabrairu, samun sabbin kuɗaɗen naira na ci gaba da zama tamkar almara. Domin duk bankin da ka leƙa sashin injin ɗin cire kuɗi na ATM sai ka ga dogon layi ko ka ga ba kowa saboda kuɗin ya ƙare. Wasu rahotanni sun ce akwai mutanen da kan kwana a ƙofar banki, yayin da wasu ke tafka sammako don kama layin cire kuɗaɗensu. To a nan na wani babban titi ne da ke cikin tsakiyar birnin Abuja. Na kuma fito ne a naga ko zan iya samun wani banki da ake iya cire kuɗi. Na kirga akalla akwai bankuna za su kai kusan 5 a wannan titi. Na bi ɗaya daga cikinsu ko in ce bima, na ga ba kowa a wurin. Na tambayi mai gadi sai ce min babu kuɗi a ciki, sai dai in zan yi transfer, wato zan iya tura kuɗi kenan zuwa wani asusu daban. Good morning. Yeah, but it's not paying you. No, it's transfer. Oh yeah, you can do transfer. Just knock on the... Wannan wata mata ce da na ɗauka ta zo cire kuɗi, ashe ta zo turawa ne ta ATM. Shine na ce mata ta buga ƙofar shiga farfajiyar bankin domin mai gadin ya buɗe mata. Bayan barin kofar wannan banki, na ƙara gangarawa ƙasar layin wanda ke unguwar Zonto a birnin na Abuja. Kafin na ƙarasa wani banki da ke gabana, na hango mutane da dama sun yi zugum. Malamin da za ku ji muryarsa a gaba, sana'a sayar da kayan lemu yake yi, ya faɗa min yadda wannan matsala ta ƙarancin sabbin kuɗaɗe take yi mummunan tasiri ga sana'ar tasa. Sunana Yusuf Salisu. Me kake sayarwa? Soft drink da gala da yanzu business mutum ke yi, amma kafin ya samu kudin ma kashi ma sai da transfer ma kuma network din ma yana matsala. Da ka kan yi nawa a rana kafin wannan matsala? Da kama wannan matsala ina yin 20,000 30 wucewa, amma yanzu kana iya baka wuce kai 10,000 ba, 5,000 kuma duka ma wani kudin ma ba ma suna ga hannunka bane kashi. A ƙarshen makon da ya gabata ne dai shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya rarrashi 'yan Najeriya, inda ya nemi da su ba shi kwanaki 7 domin kawo ƙarshen wannan matsala, yayin da shi kuma babban bankin ƙasar wato na CBN ya umarci bankuna da su fara ba da sabbin kuɗaɗen a cikin bankin ba a injinin ATM kaɗai ba. To yayin da ake ƙoƙarin kashe wutar wannan matsala ta ƙarancin sabbin kuɗaɗen naira, wutar wata matsala ce ta daban ita ma take ci gaba da ruruwa a sassan ƙasar, wato matsalar ƙarancin man fetur. Bayan wata 'yar tazarar tafiya da na yi daga layin da bankunan suke, na hango dogon layin motoci da ke ƙoƙarin sayan fetur a wani gidan mai. Yayin da na isa wurin, rikici ne ke ƙoƙarin ɓarkewa, yayin da ake zargin wani mai mota da yin zuƙen layi, lamarin da bai wa sauran mutane daɗi ba. Wani abin mamaki shine a tsallaken titin da gidan man yake, dandazon masu sayar da mai ne a bayan fage na kasuwar Black Market, waɗanda idan ka ce za ka sayi man a wurinsu, aljihunka zai gane kuransa. Hukumomin Najeriya dai sun ce suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun shawo kan wannan matsala ta ƙarancin man fetur. Mahmud Lalo, sashin Hausa na muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.